Assalamu alaikum warahmatullahi, na wuni? Masha Allah. Kina yin awara a kofar gida ko? To me yasa ke yin wannan awaran ne? Na. Subhanallah. To ya dawo ne ko an biya kuɗi? Bai dawo ba. Kafin ma ai maganar kuɗin shi dai suka ce aka ce mana ai an kashe shi. Subhanallah, sun kashe shi. To Allah ya kawo. Wanda yasa kike sai da awara? To yanzu da jarin nawa kika fara? Da dai yake duniyar da sauki, komai da sauki. Fara da 15 ka zo ka ƙara sa wani kuɗin ma dai suka dinne tun da kai ne ci yau tun gobe. Kenan yanzu ba yin awaran kenan. Abin da nake dan wanki ne na gida da wanki. Shau na gane. Na gane. Kenan yanzu in an baki kaman 15,000 din zaki iya koma kenan kina yi. To shi in an yi awaran ana dan samun wani abu ne? Samun abin da ya masu dan tauni. So na gane. Su ma dai su abin ko dai a ce baka aje wannan abu ba yara dai yanzu to Allah muke roƙo ya ji kanshi. So ga wayannan kuɗaɗen 20,000 ne. So a je a ci gaba da wannan abu. Allah muke roƙo ya taimake mu, kuma su kuma masu kidnapping Allah ya shirya su. Allah ya shirya su. Allah ya ji kanshi. To assalamu alaikum. To ba komai insha Allah. To ba komai insha Allah. Yawwa. To insha Allah. Yawwa.